Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake kasancewa a wannan channel namu mai albarka ta Instagram 123 TV. Muna roƙon ‘yan uwa ku daure ku danna mana alamar subscribing sannan ku yi mana like ku yi mana share. Mun gode. ‘Yan uwa mun kwana biyu ba mu kawo muku bidiyo ba sakamakon wa'insu ‘yan dalilai ne yasa ba mu kawo muku bidiyo ba, amma insha Allah mun dawo aiki. Da Allah in yanzu ne zuwan ka wannan channel tamu mai albarka, da Allah ka daure ka danna mana alamar subscribing ku yi mana like ku yi mana share. Ba tare ɓata lokaci ba mun zo muku da wato wani application ne wanda zai baka dama ka samu katin waya kowane layi in dai kana da shi zaka samu katin waya da wannan application din. Ba tare ɓata lokaci ba, link din wannan application din za mu ajiye muku shi a ƙasan description ko kuma ka samu ga sunan application din nan za ka danna zuwa Play Store kawai kai downloading ɗinsa. Ba tare ɓata lokaci ba, mun riga mun yi downloading ɗin application din nan, don haka za mu shiga wannan application din kamar yadda kuke gani. Bari mu lalubo shi a cikin wato ainihin manhajar mu ko a cikin wayan mu. So kamar yadda kuke gani wannan shine application din, mun shige shi. Network ne yake tsayawa. Yawa, to kamar yadda kake gani yan uwa ya buɗe. In ya buɗe maka haka, so sai ka danna inda aka saka get started din tunda register za ka yi. So bayan ka danna get started nan sai ka zaɓi country ɗin da kake. Gashi nan sun bada ƙasashe guda 3. So mu muna Nigeria ne, so mun danna kan Nigeria. So sai ka sa nan first name ɗinka, sai ka sa sunanka, nan kuma sai ka sa last name ɗinka. Mu ga sunanmu na mun saka, so za mu saka last name ɗinmu. So sai ka samu ka danna wajen email ɗin nan, sai ka zaɓi email ka saka email ɗinka kenan. So bayan kun yi haka, so kawai sai ka danna wajen phone number, za su turo maka da OTP. Sai ka zaɓi pin guda 6 kenan. So bayan ka danna za su turo maka da OTP ka yi register. So mun riga mun yi register da wannan application. Za mu zo mu danna inda aka saka login in din nan, kai kuma wajen register za ka danna. Don haka za mu saka phone number ɗinmu da muka yi register. Don haka za mu zaɓi pin ɗinmu. Kamar yadda kuke gani mun danna cikin application din zai wuce da mu. So gashi nan wato ya rubuta mana ya buɗe mana application din nan. So kana buɗewa za ka ga nan ɗinka wajen inda aka saka 1000 nan ya yi 0 ne a gurin za ka tarar. To sai ka zo ka danna dai inda aka saka 25 din nan, 205 din nan. So tax ne za ka zo ka ringa yi. Nan mun riga mun yi tax ɗinmu kamar yadda kuke gani. Tax ne za ka zo ka ringa yi har ya cike wannan 1000. Bayan ya cike, so in kana so kai cash out ɗinsa sai ka zo ka danna inda aka saka cash out. So amma za mu muku bidiyo mu nuna muku yadda ake cash out ɗin wannan kuɗin da ka samu. Don haka mun gode da ziyartar wannan channel da kuka yi mana. Muna roƙon ku daure ku danna mana alamar subscribe kuma like. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.